Yau fa gaba ɗaya garin nan ba karamai ne nan ga gidan nan. Wahidi. Sadaka. Dan malam yaka. Yaka. Ka ji murya da yanda aka yi gidan nan gidan sabuwar amarya ce ma ina ga. Ya ga da gani. Dan Allah ka yi bin ruwa sai biyu dan Allah baka bushe. Ruwa sawu biyun bai. An faɗa miki barar wahala nake. Wai ruwa sawu. Dan tsaya ma abincin ma wani kala to VIP ne ko rugula. Miya ce. Miya, ina so ki tuwo wai? Ba raban da ci tuwo tun ina karkara kafin a kawo da bara. Kai an faɗa miki baran wahala nake? Ba ka jin ne baran ma da muke wai wani. A ba ka nan ko mutum ya yi. In dai mata a wani.